Barka da zuwa tashar farfajiyar gida don na subscribe da kuma alamar ƙararrawa. An samu wata sabuwar waka da ta danne waƙan Warr da take matuƙar shura na fitaccen mawaƙin nan wato Ado Gwanja. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan tasha mai albarka to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Farfajiyar gida tasha ce da ke kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood da kuma batutuwa dangane da mawaƙa. Ita dai waƙar mai suna Abin ya Motsa na matashin sabon mawaƙi mai suna Sadiq Sale. Babu shakka waƙar ta tada hazo musamman a dandalin sada zumunta irin TikTok da kuma YouTube. Dama Hausawa sun ce zamani riga yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. A kwanakin baya dai waƙar Warr ita ce waƙar da take kan trending, mana take matuƙar shura inda ake jinta a ko'ina musamman a shafukan sada zumunta da suka hada da TikTok, Instagram, YouTube da kuma Facebook. Za ku iya samun ita wannan sabuwar waka mai suna Abin ya Motsa na mawaƙi wato Sadiq Sale a YouTube channel ɗinsa wanda ke kan manhajar kallo na YouTube da zaran kun yi searching ɗin sunansa. Kar ku manta da danna masa subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sauran waƙoƙinsa da ma ita ma wannan waƙar baki ɗaya. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da dannawa tashar mu wato farfajiyar gida subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin yin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo muku batutuwa dangane da jarumawan masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma mawaƙan ƙasar Hausa baki ɗaya. Mun gode.